akwai fa'ida na arziki wanda ana kiran fa'idan da salatun rizqi, yanda ake sallan neman arziki a gun Allah. Wanda yake cikin wahalar rayuwa akwai wani sallah da ake yi, wannan sallan suna kiransa salatun rizqi. Jibrilu ya zo gurin manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, wanda ya koka maka talauci daga cikin al'ummanka, ya koka maka wahalar rayuwa daga cikin al'ummanka, to Allah ya ce ka faɗa masa ya yi sallah nafila raka'a 2. Raka'an farko ya karanta Fatiha, ya karanta suratul ikhlasi qul huwallahu kenan sau 3, ya karanta inna a'tayna kal kautsar sau 3 a raka'an farko. A raka'a na 2 ya karanta Fatiha, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq sau 3, ya karanta qul a'udhu bi rabbin nasi sau 3. Idan mutum yayi irin wannan sallan tare da sakankance cewa Allah shine zai iya fitar da shi cikin kanginsa, to insha Allahu Allah Ubangiji zai ɗauke masa wahalar rayuwa. Wannan fa'ida ne muhimmiya mai tsadan gaske ga duk wanda yake neman buɗe a rayuwansa da neman mafita ma rayuwansa. To irin waɗannan suna da yawa. Ga duk wanda suka tsaya a ƙofan Allah ba za su samu rauni ba, haka wanda suka tsaya a ƙofan manzon Allah ba za su samu karaya ba, kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa, akaftu ala babin nabiyyi Muhammadin faman rama durri fa huwa ajda wa anfa'u. Na dogara a kofan manzon Allah a matsayinsa na wasila na zuwa ga Allah, wanda ya nemi cutar da ni to Allah zai taimake ni saboda annabi, kuma Allah zai kare ni saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-hikmatul kamisati wal 20, hikima na 25.